Ubangiji ya ja kwana baba, Allah ya taya ka riko, na gaida baba sabon hakimi ba. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu, Allah isa ka gaji halin da ya yi haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu, Allah isa ka gaji halin da ya yi haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu, Allah ya sa ka gaji halin da ya yi. Ya mamallakin sarki mai ba mu yau da kullum rabbana. Yau ga magajin hakimi. Arzikin manzan Allah rahama ta sauka a ko'ina. Sannu makaman garaye. Alihi da sahabai har auliya ogunku na tsokuna. Yau ga magajin hakimi. Albarkacin ku muke ce ba dan da ku ba da ba a ji mu ba. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu, Allah isa ka gaji halin da ya yi. Wanda ya ba da labari Sanusi Siraja abokinsa ne. Yau ga magajin hakimi. Tare suka yi makaranta tun firamare mutuminsa ne. Sannu makaman garaye. A malamai firamare garin kwankwasa nan tushensa ne. Yau ga magajin hakimi. A wudil takanakal yayi sakandare bai bada ba. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Da cikin babanmu, Allah ya sa ka gaji halin da ya yi. Da ya fara aiki tun daga nan sai ya tafi karo ilimi. Yau ga magajin hakimi. Na kimiyya da fasaha a kofar Nasarawa jarumi. Sannu makaman garaye. Kafin ka ankara kai ga baba ya zama babban malami. Yau ga magajin hakimi. Ya diploma cikakkiya labarin ka ban koya muku ba. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu, Allah isa ka gaji halin da ya yi. Ya yi aiki a reka ya samu nasara gagaruma. Yau ga magajin hakimi. Sannan ya zo ya yi aiki a haidaro nan ma sun sallama. Sannu makaman garaye. Baya kasa a gwiwa gurin yi wa jama'a ta sake duma. Yau ga magajin hakimi. Da ɗan abin da ya samu idan da rabon ka ba zai bar ka ba haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu, Allah isa ka gaji halin da ya yi. A ɓangaren so wallaf ya yi aiki idan ba ku san shi ba. Yau ga magajin hakimi. Su ne masu gwajin ƙasa idan za a yi titi babba. Sannu makaman garaye. Suna gwada ƙasar kogi ko don ma'aikata so ba ƙarama ce ba. Yau ga magajin hakimi. Kaga ashe gogagge ne a ɓangaren ƙasa ba a bar shi ba haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu, Allah ya sa ka gaji halin da ya yi. A ma'aikatar gine-gine ta jiha a nan ma ya ilimi. Yau ga magajin hakimi. Shekararsa 54 cib-cib da haihuwa shi hakimi. Sannu makaman garaye. Kuma bai san raini balle a zo a kawo tsegumi. Yau ga magajin hakimi. Kuma ya rike darakta sustainable idan ba ku san shi ba haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu, Allah isa ka gaji halin da ya yi haka. Kafin ya gamo sarki ya yi kansila kuma tsokuji. Yau ga magajin hakimi. Ba so ɗaya ba har so biyu in dai ka tambaya to za ka ji. Sannu makaman garaye. Kwankwasa lungu da ƙauyuka baba na ta kawo agaji. Yau ga magajin hakimi. Da dai
kimarsa ne. sannu makaman garaye. Sannan ya zama hakimi maganar sarki an jingine. Yau ga magajin hakimi. Yadda Allah ya so haka za a yi mun zo ta ya kamar na shugaba. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Cikin babanmu Allah ya saka gaji halin da ya yi. Ya san kasuwa ya san noma kiwon ma duba a bar shi ba. Yau ga magajin hakimi. Kuma babban dan kwangila ne bangare na gini ba a fi shi ba. Sannu makaman garaye. Sannan bai da lalaci karamar sana'a ba zai raina ta ba. Yau ga magajin hakimi. Ko dan yaya in diga a samu alhaji kala yana gaba. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu Allah isa ka gaji halin da ya yi. 29 Januware yau gashi an naɗa mana hakimi. Yau ga magajin hakimi. Tun da ran mahaifinsa ya gaji sarauta babban jarumi. Sannu makaman garaye. Kuma sannan bayan baransa Allah ya bashi ya zama hakimi. Yau ga magajin hakimi. Ubangiji muna gode maka tun da har yau gida dai bai mutu ba. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu Allah isa ka gaji halin da ya yi. Allah ija da ran mai martaba na masarautar karaye. Yau ga magajin hakimi. Masarauta ce mai tarin ilimi na faɗa muku kai waye. Sannu makaman garaye. A zalimi ba zai tasiri ba a fadar mu ko kai dan waye. Yau ga magajin hakimi. A lafiya Ibrahim Abubakar kun ga bai san raini ba. Haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu Allah isa ka gaji halin da ya yi. Haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu Allah isa ka gaji halin da ya yi haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu Allah isa ka gaji halin da ya yi. Haka. Sarkin kwankwasa baba kai ka hau kujerar hakimi. Allah ji kan babanmu Allah ya saka gaji halin da ya yi. Haka. Dan ƙarin bayani a tattabe yana nambar waya kamar haka 080 30 67 52 30 daga Mai Denmark.